Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan yammaci mai albarka sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan yammaci na Juma'a 2 ga watan Rabi'u Sani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda shine daidai da 28 ga watan Oktoba shekara ta 2022 miladiya, a wannan gari na Birnin Kudu, a wannan yammaci na Juma'a mai albarka, domin taya 'yan uwanmu murnar wannan arziki da Allah madaukakin sarki ya ni'imta su da shi na shaida auren 'ya'yansu ƙasa da minti 15 ko abin da bai gazawa haka ba za a yi kiran sallan magariba. Allah ya sani bisa ɗabi'a in zan zo irin wannan zaman nakan taho da shauki na cewa za a haɗu da 'yan uwa mata waɗanda watakila inda wa'azi za a yi amariya irin wannan bigiran duk abin da za su samu na tarbiyya na seti muna kyautata san cewa sun fito daga inda za su samu wannan ko sun riga da sun samu. Amma takaitacciyar tunatarwar da zan yi ma kaina in yi wa 'yan uwana kuma mu yi waɗannan amare ga baki ɗaya da ni da ku shine wasu muhimman abubuwa da ya kamata a ce sun sanya su a gaba a cikin zamantakewa ta aure domin samun ingantacciyar rayuwar aure. Abu na farko wanda yake mai matuƙar muhimmanci a dukkanin wani aiki na alkhairi da mutum ya sa a gaba, musamman ma ibada ta aure, shine ikhlasi. Yi domin neman yardar Allah maɗaukakin sarki. Ki ɗauka cewa auren nan da zaki yi ibada ce ga Allah maɗaukakin sarki. Ba wai wuri ne na holewa ko wuri na shakatawa ko na jin daɗi ko kuma an je a yi ta rayuwa ne wadda take kullum cikin kwanciyar hankali 100% ba. Hausawa sun ce wai zo mu zauna zo mu saba. Kuma shi duk al'amarin da aka ce wannan abin sunan shi ibada, to lallai ne Allah madaukakin sarki sai ya jarabta ka a gurin tabbatar da wannan abin domin ya ga da gaske kake yi ko kuwa ka faɗa ne da baki. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah madaukakin sarki ya ce shin mutane suna tsammanin cewa dan sun ce sun yi imani za mu bar su haka nan ba za mu jarabe su ba? Da haka rayuwar aure hanya ce ta neman aljanna, hanya ce ta bauta wa Allah maɗaukakin sarki. Don haka dole za a ci karo da ƙalubale, za a iya cin karo da matsaloli, za a iya cin karo da yau da gobe, amma babban abin da zai baki dagewa akan wannan al'amari shine ki san cewa tun farko dama ibada kika je yi, kin je neman yardar Allah maɗaukakin sarki ne. Don haka baya sa ran cewa 100% dama abin da kike so zaki samu, kuma wanda baki samu din ba ma zaki hakurkurtar da zuciyarki domin kin san kina yi ne domin neman yardar Allah madaukakin sarki. Da haka babban guzurin da mace za ta yi wa kanta a jin daɗin rayuwa ta aure shine ta yarda cewa ibada take yi, sannan ta yarda cewa wannan bawan Allah da Allah madaukakin sarki ya haɗa ta da shi a matsayin abokin rayuwa da zamantakewa, to ta gane cewa yana da wata falala a kanta da Allah madaukakin sarki ya bashi. Allah ya sanya hanyar samun aljannarki a bisa biyayya da kyautayin da zaki mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce, yace da zai yi mawa wani umarni da yi ma wani sujjada, to da yayi mawa mace umarni ya yi wa mijinta sujjada saboda girman hakkin shi da yake kanta. Da haka biyayyar aure da kyautata wa miji abu ne wanda yake wajibi ne akan kowace macen aure. Duk wanda aka ce yau an shafa Fatiha an daura aure tsakanin wance da wani, to fa kenan yi na yi bari na bari, in ji Hausawa da suke cewa kullum nakan ce sai mu ƙara da cewa a cikin neman yardar Allah. Domin ita biyayyar miji ba makauniyar biyayya bace ba, biyayya ce wadda Allah madaukakin sarki ya mata togaciya. Duk wani bawa, duk wani abin halitta da aka ce ka yi mawa biyayya, to ana sa ran cewa babban ma'aunin da za ka yi gurin yi mishi biyayya shine bisa abin da Allah da manzansa suke so. Da haka abin miji sau da kafa shine babban guzuri kuma babban umarnin da Allah madaukakin sarki ya dora ma wa mace a matsayin rayuwa ta aure.
bayan biyayya akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce mace ta gwama su da wannan saboda ya zamanto abin da ta sa a gaba na biyayyan nan ya zamanto ya yi armashi. A ciki akwai girmama miji da mutunta shi. Matsayin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi to ki bashi wannan matsayin. A ciki akwai kula da damuwar miji. Miji idan yana cikin damuwa to ki kula da damuwar shi. Idan yana cikin farin ciki ki taya shi farin ciki. A ciki akwai ki kasancewa mijinki cikakkiyar abokiyar neman aljanna. Ba ke kina wani gwadabe mijinki yana wani gwadabe ba. Har kullum ya zamanto dukkanin abin alkhairi idan ya tinkaro ko ya taso to ki rika jin cewa ba naki bane ba ke kadai, zuciyarki ba za ta nutsu ba sai kin janyo mijinki kun haɗu tare domin neman aljanna tare, ku gudu tare, ku tsira tare, kamar yadda yake Allah maɗaukakin sarki ya yi wa muminai na ƙwarai take da cewa suna umartar junansu da kyakkyawa kuma suna hana junansu da aikata abin da yake mummuna saboda fatansu da manufarsu shine su samu tsira da rabauta ranar gobe kiyama. To ina ga miji kuma da za a ce ana rayuwa da ake fatan a rayu a duniya tare, abin da Hausawa suke mafita ko na buri a cikin rayuwar aure shine mutum ya ɗora rayuwarsa akan gwadabe na tsoron Allah maɗaukakin sarki. Duk abin da za ku gudanar da ke da mijinki a yau da goben ku to ya zamanto mai Allah ya ce mai manzansa ya ce shi kin saki. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa guda biyu, bangarori guda biyu, gini guda biyu, wanda za a ce wannan gashi an yi shi ne domin neman yardar Allah, bisa tsoron Allah aka kafa wannan ginin, aka sanya tubali, aka rayu a cikinsa. Shin zai zamo ɗaya da wanda kawai ‘yan taci barkatai ne ba su damu da gartattu da su dora a kan shi? Abu na gaba wanda yake ya shafi mu'amala ne ko zamantakewa tsakaninki da mijinki. Namiji kamar yadda muka sani halittar shi da ɗabi'ar shi ta sha bamban da ta mace. Shi sa bisa sanin da Allah maɗaukakin sarki ya yi tun kafin ya samar da mu na kowa ga abin da ya dace da shi sai aka sa shi a bigiran da ya dace da ɗabi'arsa da halittarsa. Shi sa aka ce ke ki mishi biyayya ba shi ya miki biyayya ba, domin shi a bisa ɗabi'ar shi yana so ya zamo shi ne a sama, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Ko yaushe namiji a sama yake. Mu tambayi masu 'ya'ya maza da mata labari ku ji, yaro ko karami ne yayyan shi mata a saman shi da ya ga ya dan fara tasawa gani yake yi a saman su yake, saboda wannan a ɗabi'ar su yake. Da haka ki ba ma wa mijinki cikakken girman da Allah maɗaukakin sarki ya bashi, ba kuma bisa yi da nuna gazawa ko kasawa ko kuma don dole nake yi ba, a'a ki yi daga zuciyarki, ya gane cewa har daga cikin zuciyar shi kike mishi wannan abun ba don wani matsi ko don wata maslaha da kike nema ba. Wasu matan suna da wata ɗabi'a, in kin gansu suna zaune lafiya da miji, suna farin ciki da miji, suna hab-hab, a yi mai girki mai kyau, a gama abinci da wuri, a yi wanka, a yi kwalliya, a yi kunshi, a yi kitso, to da abin da take nema. Mata da yawa suna aikata wannan, wanda wannan sai ka ji musu tsoro. To dan me suke yin wannan abin? Ke da ake so ki yi domin neman yardar Allah ki faranta wa miji. Da haka a girmama miji da duk abin da yake sunan shi girmamawa, a mu'amalance shi da duk abin da yake sunan shi mu'amala kyakkyawa a cikin zamantakewa, musamman abin da ya shafi harshe da magana. Harshe yana da tasiri mai girman gaske gurin samar wa mutum kyakkyawan matsayi a zuciyar ɗan uwansa ɗan adam ko rusa shi. Shi sa za mu ga addinin musulunci ya sanya kyakkyawar kalma ma a matsayin sadaka, saboda irin tasirin da take da shi idan an yi mawa ma'aboci. Da haka ki san irin maganganu da lafuzan da za ki yi mawa mijinki, ko da rai ya ɓaci, ko da an samu matsala, kar ki kasance cikin irin matan da idan gidansu ya rufe komai ya zo baki za su kwaɓa wa miji saboda suna ganin za su amayar da bacin ran da suke ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya inganta cewa wata rana shi da Nana Aisha suna zaune, sai ke cewa Nana Aisha, ina ganewa idan kin yi fushi da ni, ma'ana an samu saɓani irin yadda yake giftawa a tsakanin ma'aurata. Ya ce ina ganewa idan kina cikin irin wannan yanayin da ni, kuma ina ganewa idan kina cikin farin ciki da ni. Sai ta ce mishi, ya Rasulullahi, ya kake ganewa? Ya ce mata, idan kina farin ciki da ni, to in kin tashi zaki rantsuwa sai ki ce wa Rabbi Muhammad, ina rantsuwa da Ubangijin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan kuma kina fushi da ni, to sai ki ce wa Rabbi Ibrahim, sai ki rantsuwa da Annabi Ibrahim, ki rantsuwa da Allah madaukakin sarki Ubangijin Annabi Ibrahim.
sai ta ce ya Rasulullahi ba zan kaurace wa komai ba sai kiran sunan naka, shine ƙarshen bacin ran da za ta iya nuna. Amma ke idan kina fushi da miji, duk wanda ya shigo cikin gida sai ya san a bacin rai kike da shi, daga maganganun da za a ji kina gaya mishi. Wannan baya daga cikin ɗabi'u na mata na ƙwarai wanda suke ababen buga misali da aka yi mana umarni da mu kasance mun ɗauke su a matsayin ababen koyi har a cikin rayuwa. Duk irin kangarewan miji da rashin kyautatuwar halinsa, ana sa ran cewa da kyakkyawan lafazi ana samun kansa. Mu ɗauki tarihin Asiya bintu Muzahim, matar Fir'auna, ya ishe mu misali. Duk irin kangarewa ta Fir'auna da wuce gona da irin da ya kai har yana ganin yana ikirarin cewa shi Allah ne. Ya shiga hali na tsoro da firgici da ya ɗauki matakin da duk ɗan da aka haifa a cikin al'ummar Banu Isra'il to zai kashe shi, saboda bokayensu sun ga mai za a haifi ɗan da zai zo ya kasance maka barazana a tattare da kai. Amma da kalmar da ta yi amfani da ita cikin hikima da kwantar da kai da nuna cewa ta yadda ita mace ce, shi miji ne yana samanta, ta janyo ra'ayinsa har aka bar annabi Musa alaihi salatu wassalam ba a kashe shi ba, kai ba ma ba a kashe shi ba, a cikin gidan aka rike shi. Kuma wa'adin Allah madaukakin sarki da ya ɗauka akan kaddarawa annabi Musa ya zamanto ya rayu, ya kasance ya cika bisa wannan hikima da kwantar da kai da Asiya bintu Muzahim radiyallahu anha ta yi. Da haka mu ɗauka cewa muna da tasiri da za mu yi wa mazaje ta hanyar amfani da lafazi wanda yake ya kamata, saboda irin muhimmancin da lafazi yake da shi a cikin zamantakewa da kuma rayuwa ta aure. Rayuwar aure 'yar haƙuri ce, dole sai an yi haƙuri, sai an jure, sai an yi kawaici. Ba wata mata da zaki gani a ɗakin mijinta ta bugi ƙirji ta ce miki 100% duk abin da nake nema ina samu, ba zai yi. Dole sai an haɗa da haƙuri. Hausawa sun ce wai zo mu zauna zo mu saba. Dole duk yanda kike ganin yana son ki kina son shi din nan, yanzu da an ɗan yi mintuna ba ai waya ba kaɗan ya kira nayi misin nayi wacece, dukka wannan ba zai ɗore ba sai an haɗa shi da haƙuri. Ba abinda mutum zai kai ga gaci na nasara a rayuwarsa sai yayi haƙuri. Da haka mata da suka san kansu suka siffanta da sifa ta haƙuri suka samu daraja mai girman gaske a cikin rayuwar aurensu, suka samu kima da mutunci a gurin idanun mazajensu, kuma Allah madaukakin sarki muke kyautatawa zaton ya tanadar musu lada wanda yake gwaggwaba. Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah madaukakin sarki ya saka zai sakanta wa bayinsa waɗanda suke masu haƙuri da lada wanda yake babu lissafi babu iyaka. Haƙuri a cikin rayuwa yana gadarwa da mutum riba mai girman gaske, musamman a cikin rayuwar aure. Ba komai bane ba idan an yi miki zaki tanka. Wata matsalar bata kai ki furta ko ki nuna cewa kin gane ana yi ba. Wata kuma ko kin gane ba duk ɗaya idan an yi zaki magana ba. Ki zamanto mace mai dattako mai kawaicin da duk ran da mijinta ya ji ta ɗaga baki to ya san fatura ta kai bango, ya san cewa lallai wannan an yi mata wani abu wanda yake mai yawa ne, sai ki ga miji kuna ƴar kunya da shi domin ya san baki saba da complain. Amma duk irin matan nan masu daga an yi abu ɗaya biyu uku, yau an yi kin yi complain, gobe kin sake yi, jibi to wata rana ko an yi miki din bisa ba daidai ba za a gani ba, saboda me kin saba mita, kin saba complain. Hakurin nan kuma ya shiga kowane fanni na rayuwa. Hakuri akan abubuwan da ka iya faruwa na zamantakewar yau da gobe. Hakuri akan abin da ka iya faruwa na saɓani. Hakuri akan wani yanayi na rayuwa da za a iya shiga na rashi ko na kunci ko na rashin lafiya. Kawaici da jurewa da jin cewa ana yi ne duka domin neman yardar Allah. Ɗaya daga cikin magabatan wannan al'umma ana ba da tarihin irin yadda ya kafa misali na haƙuri akan abin da ya shafi zamantakewarsa da iyalinsa, wanda haƙuri ne da ya kai idan za a ba da labari ko za a ba da tarihin wannan bawan Allah, to lallai a ce an kasa kunnuwa an saurari irin yadda ya jajirce ko ya jura, ya yi haƙuri wanda yake mai girman gaske a tsakanin mu'amalar shi da iyalinsa, wanda ta kai ga har aka yi mishi tambaya, shin wani aiki ne kake ganin ka aikata wanda kake sa rai cewa da wannan aiki da ka aikata Allah madaukakin sarki zai yi maka rahama da shi. Yanzu in an tambayi mutum an ce me aikin da kake ganin da shi in Allah ya yarda Allah ya karba maka zaka dace, dole zaka duba wani aiki ne mai tsada da kake ganin ka jajirce a gurin yin sa, ka dage ka yi shi bisa neman yardar Allah madaukakin sarki.
da haka shi wannan bawan Allah wanda yake da suna Abu Usman An-Naisaburi yake cewa wata mata ce ta zo wurinsa ta same sa sai ta ce mishi wane ni kam ina da sha'awar a ce kai ne ka zama mijina ka aure ni da ta haɗa shi da Allah akan wannan bukata tata sai ya amsa mata da cewa to zai aure ta sai ta je ta sanar da mahaifinta ya zo yana munna aka taro aka yi aure aka ɗauki amarya aka kai ta gidan mijinta ba tare fa da ya ga wannan matar a zahirinta a irin ganin da ya halatta mai neman aure ya yi wa mace domin ganin abin da zai ja hankalin shi zuwa gare ta a matsayin matar da zai aura ba kamar yadda shari'a ta ba da dama bisa iyakoki da ka'idoji. Da haka sai da aka yi wannan aure mata tana shigowa an kawo mace gidan shi buɗe idan da zai iya ga wannan mata sai ga wannan mata makauniya ce. Kun ji matsala ɗaya? Matsala ta biyu tana da tawaya a tafiyarta ma'ana kusan za a ce gurguwa ce. Kun ji matsala ta biyu? Matsala ta uku kuma tana da tashwihi ma'ana tana da wani abu da za a iya cewa kamar tawaya ko matsala abin da ya shafi halittarta. Waɗannan matsaloli guda uku su ya riski wannan matar da su. Amma saboda haƙuri irin na wannan bawan Allah da yadda ya ɗauka bari ya nemi yardar Allah akan wannan baiwar Allah tunda Allah ya sanya ita mai son shi ce haka ya haƙura ya jura yake rayuwa da ita. Masu ba da tarihin wannan abu suka ce tsawon shekaru 15 yana zaune da ita a wannan yanayin ya ce bai taɓa jin ko so ɗaya yana son ta a zuciyar shi irin yadda yake namiji zai so mace ba. Amma haka ya ci gaba da haƙuri yana zaune da ita a wannan yanayin har sai da ta yi wannan shekaru 15 da shi Allah ya ɗauki rayuwarsa. Da haka ana tambaye shi wani aiki yake ganin Allah zai karɓa mishi wannan aiki ya sa shi a aljanna saboda shi sai ya ba da wannan misali. Ku duba ku ga irin haƙuri da juriyar da ya yi na zamantakewa da ita ba fa magana ake ta mu'amala ko wani abin da ba ka so. To ina ga kuma abin da yake na mu'amala ko wata jarabawa da za a shiga ta rayuwa lallai ne mace ta zamanto mai haƙuri mai jajircewa akan neman yardar Allah madaukakin sarki cikin rayuwar aurenta domin da wannan ne ake sa ran cewa za ta kai ga gaci. Dole na za a yi haƙuri da su. Ba yadda za a yi, inda dai ana samun shiri ne. Abu kusan na ƙarshe da dole za a rufe da shi saboda yanayi na lokacin sallar magariba ya karato. ‘Yar uwata ki sani cewa a rayuwar auren ki ke sutura ce ga mijinki sutura ne a gare ki. Malamai suka ce idan da Allah madaukakin sarki ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sutura ne da zaki kange mijinki daga abin da yake da bukatuwa da shi na ya mace a matsayinsa na dan adam. Sannan ke sutura ce da zaki zamanto kin kare mijinki daga dukkanin wani aibu da waninsa zai iya ganinsa da shi ya kyamace shi ko a muzanta shi da shi. Ke sutura ce na abin da yake mijinki yake nema ko yake so na sirri da zamantakewar aure to karki fitar da shi. Ki zamanto mace wadda take ta san kanta kuma ta san wane ne mijinta kuma ta san matsayinsa. Ba komai ne idan yana faruwa a gidan aure ya kai a ɗauka a bada labari ba, kuma labarin ma idan ya kai a fitar da shi to ba kowa za a ba wa labarin ba sai wanda ya kamata. Da haka mace a gidan aure abin da aka santa da shi shine sirri da kamewa. Ki zamanto asirin cikin gidanki asirin cikin gidanki ne. Ba komai naki da daɗi da aka san sa a faranti zaki kasa kowa ya ɗiba. Dole ya kasance kin san ina zaki sa bigiran maganganunki idan zaki domin rayuwar aurenki sirri ce aminci ce kar ki kasance mace wadda take fallasa mijinta. Yana daga cikin musibar da yanzu yake a rayuwa da zamantakewa ta yanzu. Wasu matan ba ma magana ake ta yau da gobe ba, har mu'amala da zamantakewa ta auratayya abin su ɗauka su tona asirinta ne su ba da labari a ƙawaye ko a waya ko a chatting ko a hira idan ana yi. Suna ganin kamar wani abu ne na burgewa na fashion, ni mijina ya yi min kaza ya min kaza wai dan ta nuna tana da matsayi. Bata san cewa wannan mummunar ɗabi'a bace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa ma'abotanta a cikin mafiya sharrin mutane a ranar gobe kiyama.
ya ce mijin da zai yi mu'amala da matarsa mu'amala ta aure kuma ya fito ya zo yana tona asirin yana faɗa yana cewa an yi kaza an yi kaza, ko kuma matar da irin wannan zai gudana tsakaninta da mijinta ta fito tana faɗa tana an yi kaza an yi kaza. Da haka ki kuka da kanki da irin wannan mummunar ɗabi'a da kusan za a ce yanzu zamani ya mai da ita kamar ba komai ba saboda tasirin wayoyi da wasu abubuwa makamanta haka. Dole rayuwar aure sai kin ba da sirri kin mata katanga ta kariya ta yadda ko da wani abu zai fito da zai iya zamantowa matsala ne ba zai ci nasara a kanki cikin sauƙi ba saboda ni ba kowa ne ya san cikin ki ba kowa ne ya san matsalar ki ba. Ƙawayen nan da kike gani ba fa kowace bace ba in tana ha tana miki murmushi tana dariya har cikin ta bane ba. Rayuwa ta yi lalacewa da yanzu ɗan uwa ma wasu abubuwan sai mutum yana taka zansan in me zai fita na matsala ko na rashin matsala, domin in matsala ce sai a yi ta iza ki a kanta baki sani ba, in kuma daɗi ne sai ki hura wutar ƙyashi da hasada a zuciyar wanda kike gaya ma baki sani ba. Da haka ki san bigire da gurbin da za ki saka maganganun ki ba wa rayuwar auren ki kariya da kulawa ta musamman, wanda wannan yana daga cikin cikar mace da sanin kimar kanta da darajarta a zamantakewa ta auratayya. Saboda yanayi na lokaci yadda na faɗa kusan ma kamar an kira sallar magariba, zan dakata a nan. Ina roƙon Allah madaukakin sarki da ya sanya albarka a wannan aure, waɗannan amare Allah madaukakin sarki ya ba su dukkanin alkhairin da ya tanada wa ma'aurata, ya kare su daga dukkanin abin da ake yi a rayuwa ta aure, ya azurta su da zuriya tayyiba. Yan matanmu da matasanmu waɗanda ba su aure ba Allah madaukakin sarki ya azurta su da abokan zama na kwarai. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.